Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Qwara Tech. A yau bidiyon da nazo da shi zan yi bayani akan yadda zaka hana idan ka kulle chatting ɗinka na WhatsApp ko dai wani domin a shiga cikin shi. So wannan bidiyon amsa ne ga bidiyon jiya wanda nayi akan yadda zaka iya shiga chatting ɗin mutum ko budurwarka ko wani saurayinki ko wani idan ya kulle shi zaka iya shiga. So wannan bidiyon kuma zan yi bayani akan idan ka kulle shi ba za a iya shiga ba. So idan ba ku yi subscribing channel ɗin mu ba ku yi subscribing ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon masu amfani irin waɗannan su wuce ku. So wannan bidiyon hanya biyu muke amfani da ita wajen kare chatting na WhatsApp ko dai wani chatting ɗin domin kada a shige shi. Hanya ta farko, idan za ka sa kwaɗo a application to ka haɗa da setting ɗin. Idan ka sa setting tunda dai ta setting ake shiga a seta, so kun ga ba za a iya aje a cire a sa force to stop ba kenan. So yaya za ka yi? Misali wannan shine application ɗin da muke amfani da shi wajen kullewa. To sai ka bi ka saka wa setting. Kun ga na sa wa setting. To misali idan mutum ya zo zai shiga setting ɗin yayi domin ya lalata wannan application ɗin ya shiga cikin wani chatting ɗinka, to ba zai iya shiga cikin setting ɗin ba. To kun ga kenan in har ka sa wa setting ɗinka makulli ba za a iya shiga ciki ba kenan. So wannan hanya farko kenan. Hanya ta biyu, idan na yi bidiyo a baya akan yadda zaka hana a shiga cikin WhatsApp ɗinka a ga chatting ɗinka da kake yi da wani kai tsaye, to wannan hanyar ita za ka yi amfani da ita. Sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, idan ma ka buɗe wani ya shiga, ka riga ka buɗe WhatsApp ɗin sai wani ya karɓo ya taka, so chatting mai mahimmanci shi ake zuwa a sawa wannan chat lock. To yaya za ka yi? Ka shiga Play Store sai ka sauke wannan application ɗin. A description na bidiyon nan da bangaren comment na saka link na wannan application din, ku je ku sauke wannan application din. So wannan application din idan ka sauke shi, ka shiga cikin shi, ka taba start. So za ka yi allowing accessibility da kuma battery optimization, ka kukunna su. So ka nemo application din sai ka kunna mai abin nan accessibility, optimization ma ka kunna allow. So bayan ka yi wannan ka taba start, ka saita pin wanda za ka yi amfani da shi, kai confirming pin. So wajen plus din nan za ka taba domin ka ƙara chatting din da kake so za ka kare. To sai ka nemo chatting din da kake so za ka kare. Misali chatting dina wannan na shiga cikin shi, na yi adin din shi. To chatting dina, duk chatting dina da Zainab babu wanda ya isa ya shiga sai ya san wannan pin din. Sai ka koma misali WhatsApp, za ka shiga cikin chatting din, za a tambaye ka wannan pin din, kuma ni kaɗai na san pin ɗin da na sa. To wannan bidiyon na yi shi a baya na yi wannan bidiyon. So idan kuka duba cikin channel ina za ku gan shi. To wa'annan hanyoyi guda biyu dai su ne za su hana a wato shiga cikin WhatsApp ɗinka a ga chatting ɗinka. Ko da an samu nasarar shiga cikin WhatsApp, to in ka sa wa chatting masu muhimmanci ka sa musu wannan security ɗin, so babu wanda zai iya shiga. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani, ku yi min magana bangaren comment, insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima, mun gode.